ne haka? Ibba ta kenan. Yaushe ka zama soja? Ai, bace wanda ne ba a banza ba ne. Ko su baka tafi. Ina ga miki ba mu ba gaba mu san bisa. To! Ki ba baki ko? Ai ba abun ba baki bane. Iko Allah ne. Iko Allah sai kallo. Ka zo a daidai lokacin da nake cikin wata damuwa. Wai ne zalunci? Ka san yana soja ne. Soja? Ya naga ka canza kala. Ka gida mu. Ni zan bu allura ce. Da miji an jira sojoji ai tana motsawa ne ko da yaushe. Ayyo. Haka muke ai. Amma dai ina ba da shi yayin da gidi baya kai ko? Yana nan. To. Yanzu ma ba zai wuce minti 5 ba za ka gan shi. Oh, sir! Sorry, sir! We are most qualified!